ka ɗau hoto da su kai musu fatan alkhairi mai girma shugaban ƙasa. Kar a ce gwamnatin ka tafi mai da hankali akan yan kwallo da wasa amma ta kaskantar da ilimi. Kuma wannan is a slap on Ministry of Education, is a slap on the face of shi kansa minista na ilimi. Kuma ministan ilimi kai kamata ka fita sosai ka yi bayani sosai ka nemo wannan yarinya yanci kuma ku ga shugaban ƙasa ku ba shi shawara. Ai yana karban shawara, ku ba shi shawara with due respect da dukkan girmamawa da dukkan mutuntawa da dukkan fatan alkhairi gare ka. A taimaki yarinya na ai mata dan a ga cewa nagartarka tana kula da ilimi. Amma in ba haka ba za ku bar wani tarihi mummuna mara kyau mara daɗi. ‘Ya'ya masu tasowa, ƙanana masu tasowa, duk wani mai ilimi ma zai ji an mare shi a fuskarsa. Kuma makotanmu ƙasashe za su mana dariya su ce Najeriya ba ta mai da hankali akan ilimi. Wani ya je ya buga ƙwallon ƙafa an ba shi miliyan 150. Wani kuma ya je ya yi turanci ya yi difitin wasu ƙasashe a duniya 60 da wani abu. Ko sannu ba a ce mai ko ba a ba shi komai ba. Wannan ba daidai ba ne kuma kuskure ne idan har ba a yi mata ba. Daka muna a bakinta a matsayinta na 'yan Najeriya kuma ta cancanta. Kuma ni ina wannan magana ne akan ilimi don muna so a yi ilimi a Najeriya. Daga cikin abin da zai inganta Najeriya ilimi, a taimaki ilimi, a taimaki masu ilimi. Lakcarorinmu na jami'a, all universities of Nigeria ya kamata ku fito ku yi fighting akan wannan don 'ya'yanku ne kuka koya musu karatu. A taimake ta, a agaza mata kuma a nuna ta yi abin a zo a gani. Daga cikin abin da za a yi mata shine tun da aka ba 'yan kwallo wannan kuɗi, to wannan yarinya ta cancanta mai girma shugaban ƙasa ka ba ta wannan kuɗi. Don Allah in ma mai girma shugaban ƙasa bai bayar ba, manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan don Allah ku kira ta ko ku girmama ta. Manya-manyan kamfanoni irin su mai girma Dangote, Aliko Dangote, irin su mai girma Buwa, irin su mai girma Aliko, irin su mai girma Aliko Oil, irin su mai girma Erano, irin su mai girma da sauransu dai manya-manyan 'yan kasuwanmu da sauran 'yan arewa. Ko kuma ku girmama wannan 'yar, ku kuma ku mata karo ku taimake ta. Don Allah kada a yi abun kunya ba a taimake wannan ba. Kuma muna ba da shawara, to wannan kuma ya buɗe ƙofa ga duk sauran yaranmu da suke nagarta ta ilimi, a rinka zakulo su ana girmama su, ana mutunta su, a taimake su, a agaza musu. Wannan shine shawarar da muke bayarwa, tare da dukkan girmamawa, tare da dukkan mutunta. Kuma muna jira mu ga mai girma shugaban ƙasa yayi wani abu ko na kusa da shi su isan masa da wannan sako. Abun zai yi kyau, zai ba da ƙaye sosai. Muna faɗa muna maimaita, ba ma bakin ciki akan alherin da wani ɗan ƙasa zai iya samu kome. In miliyan 1000 shugaban ƙasa ya ba su su a karan kansu ba ma musu bakin ciki. Sai dai kawai mu ce shin wannan kuɗi da ya ɗauka ya bayar a inda ya dace ya sa su? To wannan kuma kowa zai iya faɗar ra'ayinsa da kowa da irin fahimtansa. Su ma 'yan ƙwallo ne, su ma 'yan Najeriya ne, ko 'yan kudu dai, ko 'yan arewa, ko ma 'yan ina ne dai, 'yan Najeriya ne. To amma tun daga wata ta zo ta yi abu na nagarta wanda kowannenmu da musulmi da wanda ba musulmi ba ya da yarinya nan ta yi ƙoƙari, to bai kamata a bata haka a watsa mata ƙasa a gwiwa ba, ko a yi slapping her face a nuna cewa ba ta yi komai ba. Kuma musamman mace ce a taimake ta. Waɗancan ɗin ma yawanci mata ne. To muna fatan alheri, Allah ya sa albarka. Amma a yi haƙuri da wannan saƙon nawa, ni fahimta ta ce kawai. Kuma na yi wannan magana ne ba wai da sunan malanta ta addinin musulunci ba, ni na yi magana ne a matsayina na Abdullahi ɗan Najeriya. Kar ku manta ni ɗan Najeriya ne, kuma I have a right in yi magana, akwai freedom of speech. Yawwa, yanzu ba ina magana ne akan addini ba, ina magana ne akan ɗan Najeriya, kuma ina da yanci ne ma ɗan Najeriya ne na faɗa, kuma na ba da ƙasa ta shawara. In an yi yayi kyau, in gwamnati ba ta yi ba, na dai sauke nauyi na faɗa abin da zan iya faɗa. Ma fatan mu Allah ya bamu dacewa. Ko a iya tarayya da ni a cikin wannan ra'ayi, wani kuma zai iya saba mun ya faɗi wata fahimta wadda ba haka ba. Fatan mu Allah ya bamu ikon yin adalci a wannan ƙasa.